Masu sauraro na kar ku manta na gaya muku a kashi na 3 za mu je ziyara gidan yari domin ganin mahaifinmu yadda rayuwarsa ta kasance. Washe garin Asabar gaba ɗaya mun shirya tare da sauran 'yan uwana da mahaifiyata domin zuwa ziyara gidan yari. Tashin farko mun isa gidan yari. Abin da muka fara gani mahaifina ne aka fito da shi da anko a hannunsa. Gandurobobi suna biye da bayansa. Mahaifiyata hango mahaifina da ta yi ta fashe da kuka. Na kalli momi na ce ki daina kuka don Allah, kin ga nan cikin mutane ne, ki yi haƙuri ki daure. Mahaifina haka ya ƙaraso cikin rauni ya kalli mahaifiyata. Sai ya kalle mu kawai sai ya fashe da kuka. Hawaye na kwaranya a idanunsa. Gandurobobin nan gaba ɗaya minti 10 suka bamu tare da mahaifinmu mu gama gaisawa. Mahaifinmu ya kalli mahaifiyana cikin rauni. Ya ce kin ga yadda rayuwana ta kasance ko? Ina so ki ci gaba da yi min addu'a don ni dai rayuwata ta ƙare ba lallai na fito ba. Duk inda kuka tsinci kanku don Allah don annabi ku kula da rayuwarku, ki kula min da yarana. Mamanmu ta ce abban Safiya ka yi haƙuri, rayuwarka ba za ta ƙare a haka ba, idan Allah ya nufa za ka fito za ka iya fitowa. Mahaifina ya ce ina, ni dai gaskiya na cire rai da rayuwa saboda gaba ɗaya hukuncin da aka yanke mana ba lallai mu fito ba. Mahaifiyata ta kalli mahaifinmu ya yi baƙin ƙirin, wani gashi ne a fuskansa, gemu ya cika fuskansa, ya rame ya yi wani mugun baƙi. Ba su daɗe suna tattaunawa da mahaifiyata, aiko sai ga wani ganduroba wani ƙato shirgege ya daka ma mahaifina tsawa. Mahaifiyata gaba ɗaya ta gigice ta ruɗe, gaba ɗaya muka fashe da kuka, aiko take aka kama hannun mahaifina aka ja shi. Wannan ganduroban cikin tsawa, fuskansa babu tausayi a ciki, yana cewa tun ɗazu ina muku magana ba kwa ji na, lokaci ya ƙure har na ƙara muku wajen minti 1. Kai shi masu sauraro na, a nan zan ajiye mu kashi na 4, ku biyo ni kashi na 5 ku jiya muka kasance. Aisha Gagaraba Dauta ku har kullum.